Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nawas, Digital Farmer naku wanda aka fi sani da Digital Farmer. So a yau zan yi muku bayani. Za mu yi bayani ne akan kaɗanya. So kaɗanya ana ce mata shea tree, ma'ana asalin bishiyar da take samar da ɗan kaɗanyar ana ce mata shea tree a turance, ko kuma Vitellaria paradoxa a kimiyya na science, ko kuma carrot a turance. So kaɗanya tana da matuƙar amfani a gare mu da kuma environment baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, tsirrai suna taimakawa wajen rayuwar ɗan adam. Kaɗanya tana samar da 'ya'ya wanda ake ce musu 'ya'yan kaɗanya, wanda tana da matuƙar zaƙi wajen ci, kuma yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, inda za mu ga cewa a kimiyyance an tabbatar da cewa tana ɗauke da sinadarai masu inganci wanda suka hada da vitamin C, vitamin D, vitamin B12 da vitamin C, wanda ake ce mai ascorbic acid. Sannan kuma tana dauke da sinadarai wanda ake ce musu minerals kamar irin su calcium, phosphorus da magnesium da manganese. Tana da matukar amfani ga jikin bil'adama. Sannan shi kanshi kwallon ana yin amfani da shi a yi abin da ake cewa shea butter a cosmetic industry, ma'ana masana'antu da suke samar da mayamayai sukan yi amfani da shi wajen man gashi, man kitso, man fatar jiki da sauransu, wanda an tabbatar da cewa a cikin shi yana dauke da vitamin A da E, wanda yana taimakawa wajen magunguna akan fata da kuma magunguna na kuraje. Sannan a yanzu mu a Najeriya mafi yawanci ita wannan bishiyar an gano ta ne, ko kuma an tabbatar da cewa 'yar gida ce a Afirka, wanda babu wani guri da za a je a same ta sai a Afirka. Duk inda ka ganta kai ta akai, kamar irin yankin Asia da sauransu, to duka kai su akai. Wannan bishiya tana da matukar amfani sosai bayan wannan amfanin da muka zayyana. Sannan akan yi amfani da ita a matsayin ice wanda yana da matukar kwari, hasali ma jan katako gare ta akan yi mai turmi da su, da kuma sauran irin kwatashi da abubuwa da akan iya zuba abinci a da can baya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, bishiyar kaɗanya tana fama da abin da ake cewa vulnerable, ta fada cikin jeren kiyar tsirran da ake cewa vulnerable plant, wanda su ne sun shiga cikin hatsari na cewa za a iya wayar gari su ƙare ta hanyar rashin dacen da aka yi. Misali, irin wa'annan tsirran sun yi karanci a daidai wannan lokaci, babu su. So amma me yasa ɗan kaɗanya sai da damuna ake samun shi? Abin shi ne takan ɗauki lokaci kafin ta zuwa maturity, ma'ana lokacin da za ta fara bearing fruit, ta fara yin 'ya'ya. Takan ɗauki lokaci daga lokacin da ka dasa ta ko kai transplanting ɗinta, tana ɗaukan shekara 15 zuwa 20 kafin ta fara 'ya'ya. Takan yi 'ya'ya ne, ko kuma takan fara yin fure daidai lokacin da ta kai wannan lokacin, da tsakanin shekaru 15 zuwa 20 kamar yadda na bayani. Sannan takan fara yin 'ya'ya ne a tsakanin lokacin bazara. Tana fara yin fulawa, ta yi pollinating, ta fara 'ya'yan su nuna daidai lokacin damuna, wanda a lokacin damuna lokaci ne da muka sani akwai humidity da yawa, ma'ana da raba, kuma wannan yana taimakawa wajen samar da tsirrai da inganci, wanda yake taimakawa tsirrai samar da 'ya'ya a daidai wannan lokacin. Mafi yawancin tsirran da ko kuma agent da suke iya taimaka mata wajen yin pollinating ko kuma ta samar da 'ya'ya shine kamar su honey bee, kudan zuma da jemage. So a takaice dai wannan shine cikakken bayani akan Vitellaria paradoxa wadda muke kira da kaɗanya da Hausa.